HBC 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 이거 코드 하나 자동차 아무개라 세가 스타트 안사가 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا zaton wuta a makera sai gashi ta tashi a masaka an sami hikima a wurin wani mahaukaci wanda tayi wuyar samu a wajen malamai wata rana bayan rigima ta barke mai kaushi a tsakanin wasu ma'aurata sai mijin yayi rantsuwar saki ga matar sai ya ce mata ba za ki dawo cikin kulawa ta ba sai rana mai shi'umci marar alheri marar haske ta zo sai matar ta tafi gidan iyayenta bayan ya samu nutsuwa sai yayi nadama akan hakan ya kuma fita neman fatawa akan wannan matsala a cikin garin su bayan ya hadu da malamin garin su yayi masa bayani sai malamin yace ba ka da mafita a ina zan samu ma rana shi uma hargitsatsiya mara haske sai dai ka tafi cikin birni ka samu malamin da yafi ni ila ya sama maka mafita sai mijin ya dawo gida yayi shirin zuwa birni tun da sassafen gobe yayi gaggawan fita zuwa birni ya je babbar jami'a yayi sallar Azhar dan ya samu ya tambaye limamin game da rantsuwar saki da yayi wa matarsa sai dai amsar shi irin amsar na farko ce wato malamin ƙauyen su malamin birni yace daga ina zan samu da irin wannan ranar sai magidancin ya tafi kasuwar garin yana cike da bakin ciki da damuwa da rashin sanin mafita ya zauna shiru ba tare da kula kowa ko sauraron kowa ba yayin da wani mai sai da kaya ya lura da halin da yake ciki sai ya tambaye shi Menene damuwarka bawan Allah lokacin da ya bashi labari sai ya ce duba damanka ga wani mutum can ka je ka tambaye shi game da matsalarka lokacin da ya juya ya kalli mutumin ga mamakinsa sai ya ganshi yana a hargitse a zauna a ƙasa dirshin gashin kansa a cikurkuɗe yace wancan zan je in tambaya sai aka ce masa eh sai ya tafi a cikin sanyin gwiwa a ran sai yana cewa malamai ma sun rasa min mafita bare wannan daga isa gurinsa sai ya ce masa ya bawan Allah ina so in baka labari na yace ina sauraron ka sai ya bashi labarin sa har ƙarshe sai mutumin ya ce masa yau kai sallar asuba sai ya amsa mata cewa ina rude wallahi ban yi ba sai ya sake tambayar sa yaya mahaifiyarka take yau yace ban samu ganin ta yau ba ina gaggawa in fita neman mafita tun sassafe sai ya ƙara tambayar sa me ka karanta ni alkur'ani a yau sai ya amsa da cewa cikin fushi nace maka yau hankalina a tashi yake kuma ban ziyarci kowa ba ban karanta qur'ani ba sai ya ce masa to je ka dawo da matarka shin ina zaka samu wata rana da tafi wannan shi'umci hargitsatsiyar rana marar haske ranar da baka yi sallar asuba ba baka karanta qur'ani ba kuma baka gaisar da mahaifiyarka ba sai magidancin yayi farin ciki yasa sun ba cikan wanda yayi tunanin mahaukaci ne yace ka ceto ni ya malam kuma masani yace me kake so in baka sai yace bana neman komai sai a wurin ubangiji mahalicci na darasi kana iya samun abin da kake nema a rayuwa a inda baka yi tsammani ba ilimi a cikin kiraza yake ba a sanya tufafi masu daraja da nuna girma ba ka shaidinka kada ka raina kowa dan uwa musulmi kar ka yi wasa da sallah kar ka yi wasa da karanta qur'ani sannan kar ka yi wasa da kyautatawa iyayenka Ya Allah ka sanya mahaifiyata da ta sauran musulmi a madaukakin matsayi a cikin aljanna amin Idan an ji dadin wannan bidiyon danna like sannan ka tura abokai don su ma su karu yi subscribe domin samun sabbin bidiyo